Mutanen da aka kubutar daga hannun 'yan bindigar har su 11 sun dai kunshi maza 8, mata 2 da kuma wata jaririya guda, sun fito ne daga jihohin Bauchi, Niger, Sokoto da Zamfara. Da dama daga cikinsu dai sun kwashe fiye da makonni 4 suna shan gwale-gwale a hannuwan 'yan bindigar ajeji. Cikin dare karfe 11 mu tashi sai suka dauke mu suka kai mu daba, sai suka ce mai girma mu tawalle mun ci arzikin shi ya hitar da mu daga kangin su, da sun kashe mu da ba mu hituwa tun da Allah riga ya kai mu wannan dajin. Suka dinga dukan mu sai an kawo miliyan 200 a sake mu. So kwanan mu 29 a hannun su, dama sun ce mun cika 30 ko an kawo kuɗin ma ba sa bukata kashe mu za su yi. Muna godiya wa gwamnan Matawalle, Allah ya saka alkhairi. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad, wanda ya karbe su a hukumance a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a faɗi tashin da take yi na tabbatar da ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na jihar nan. Ya ba da umarnin a gaggauta kai su asibiti don duba lafiyarsu kafin daga bisani a hannun tasu ga iyalansu. A halin da ake ciki kuwa, gwamna Bello Muhammad ya jagoranci wani taron masu ruwa da tsaki kan harkar tsaro na gaugawa don ɗinke wata baraka da ta kunno kai a shirin sulhu da wanzar da zaman lafiya na gwamnatin jiha da kuma lalubo ƙarin hanyoyin ƙarfafa wannan tsari. Gwamnan ya dai gabatar da jawabin sharar fage ga mahalarta taron da suka hada da Hausawa da Fulani da tubabbun 'yan bindiga da 'yan sa-kai, kafin daga bisani a ci gaba da gudanar da taron a asirce. Wannan tsari da kuma gadon mun kira jami'an tsaro da sarakuna domin a tattauna mu kai ƙarshen waɗannan matsalolin don Allah don annabi. Batun a taɓa wani a Katsina ko Sokoto ko Kebbi ko Neja, don Allah in kuna da wata matsalar da ka sa kuna waɗannan abuwa, ni ko haɗa mani, wakili nake na gwamnonin nan da na faɗa, wakili nake na shugaban ƙasa, sai in in haɗa mai ga dalili ga dalili ga dalili. Kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara Alhaji Abubakar Muhammad Dauran ya yi wa manema labaran fadar gwamnati ƙarin haske kan matsayar da aka cimma a lokacin taron. Idan za mu iya ƙara samun irin wannan taro da wa'annan mutane har za su zo su yi irin wa'annan rantsuwa akan wannan abu, to alhamdulillah ina ga maka ta'addancin ma zai kai ƙarshe. Al'ummar jihar Zamfara sun sani sun ce addu'o'i ƙwarai da gaske, kuma muna fatar don Allah ci gaba da wannan addu'a, domin ita wannan addu'a za sa a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Taron dai bai rasa nasaba da matsalolin hare-hare da satar mutane da akan samu nan da cina 'yan kwanakin nan a wasu sassa daban-daban na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.